Wayyo duniya ku ci halin rayuwa, mu duba al'umma, duniya ba gidan zama ba. Wayyo duniya ku ci halin rayuwa, mu duba al'umma, duniya ba gidan zama ba. Kaliki Allah zan sa sarki gwani daya, shi yayi rayuwa Allah shi ne ke juya duniya, samu ko rashi Allah shi ne ke yi gaba daya, in ya baka sai ka gode mai kar kai turjiya, in kuma ya hana ka gane ba dan baya san ka ba, sai dai ni'imar Allah da yawa take kunji yan uwa. Zan yi batu ne kan tawakkali ku ji yan uwana, shine galibi da silarcin ribar rayuwana, a kowace duniya kake an yi wani kaɗan uwana, mulki ko kuɗi da sarauta an yi dubinka baya, gashi yanzu sun wuce san ba a batunsu a wagarana, kai ma lokaci zai zo da za a yi tarihin jin daɗin duniya. Tsoron Allah ne ɗan uwana, da san aiki shi ne zai wanke zuciyarka, neman duniyar ka kawai ba zai zama mafita ba, in ka tara dukiyar da ba ma ka kai gida ba, in Allah ya kira ka sannan baka da mafita ma, magada za ka bar wa dukiyar ka taimakon ciye, wasu za su ci dukiyar ba tare da sun maka addu'a ba, in ka yi abun kwarai shi ne dai za ya cire ka kunciye, mu gane duniya ba mu zo domin mu zauna ba, mun zo cin kasuwa wata rana dole ta zo ta kare, in kai guziri mai kyau kan ka kai wa ɗan uwana, ka nuna halin kwarai watakila baka kai